Barka da zuwa tashar Karama Hausa TV, tashar al'umma, tasha yar yayi. Alhamdulillahi samad barin nufusil ahad khalqun wa mulkun lil wara tasrifuha bihan farad. Alhamdulillahi samad barin nufusil ahad khalqun wa mulkun lil wara tasrifuha bihan farad. Ai tambaya ne dangane da period ɗinta ta saba yi a ƙarshen wata. Karshe sai ya dawo mata tsakiyar wata, sa'annan kuma ma in ya zo daman sati ɗaya ke yanzu ya dawo yana mata sati biyu. Shin akwai maganin da za ta sha ya daidaita mata ko kuma ya ne? Na'am. Idan mata aure ce dole fata wata daban. Na'am. In budurwa ce fata wata daban. Na'am. In bazawara ce fata wata daban. Na'am. Mata aure suna kuskure na amfani da wasu kwayoyi na tazaran aihuwa, wanda daga karshe ko a likitance sun yi bincike sun gano yana haifar musu da matsaloli da yawa. Ya rikita mata al'ada, ya rikita mata system din jiki, ya sanya ma gaba ɗaya ta dawo wata ta hudu ta yi makamantansu. To in dai matar aure ce ta yi family planning, to ta gane wannan hatsarin family planning ne ya jawo mata. Yanzu sai ta dakatar da shi ko a je a cire shi sai kuma a nemo fita. Tana da dafi guda biyu, ko ta je asibiti su bata alternative ko kuma ta dawo asibitin Annabi Muhammad, wanda ta yi babu laifi. Sannan na biyu kuma ana dubawa a gani still in ita matar auren ce, mafi shawarar na fi bayarwa duk mata take zamu rikici ta je ta yi scanning, abdominal scanning. A scanning ne zai tabbatar daga abin da yake damunta, ko ba haka ba? To amma a gurguje in an dawo ne maganin sa shine ganyen gwanda guda ɗaya, tsamiya guda 4, gishiri karamin cokali, fiyota guda 4, lita 2. Wannan suka ce shi ma za a tafasa ko ba sai an tafasa shi za a yi. Suka ce ko jini ne ya wuce iyaka yana zuba, ko jinin aihuwa ne ke zuba, in Allah ya da kwana 3 zuwa kwana 4 yake tsayawa. Allah ya saka kuma yana wanke mahaifa da isa. Allah ya saka da saboda Barka da zuwa tashar Karama Hausa TV, tashar al'umma, tasha yar yayi da take gabatar muku da jeren giyan karatuttukan malaman addini na cikin gida Najeriya har ma da kasashen ketare. Tashar Karama Hausa TV ingantacciya yar yayi da aka samar da ita domin koyarwa bisa tafarkin manzo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Muna sanya muku yadda ake hada magunguna addinin musulunci cikin sauki da rahusa domin gani ya koriji. Kasance da tashar Karama Hausa TV, tashar da take kula da rayuwar al'umma musulmi a faɗin zamani. Waɗansu lokutan mukan samu ku labaran duniya da karatuttukan nishadi musamman ga ƙananan yara. Kai dai je ka tashan mu a manhajar YouTube ka danna jan maballi sannan ka danna ƙararrawa. Kada ka manta yi likin tashar Karama Hausa TV kuma ka danna ƙararrawa domin samun duka shirye-shiryen mu idan mun sanya muku. Karama Hausa TV, farin cikin al'umma. Domin neman ƙarin bayani ko turo mana shawarwari za a iya samun mu a lambar waya 091 2213 02 3 mun gode.